haradu Allah ya kama ce ashe kai mashushe halin waya kin shushe mu kin sai mu da waya mare haradu Allah baki saba sai kin shanya mu wayan kai ki ba mu kudin mu ma ba kudin mu kawai waya ƙarya ne menene shi ne ƙarya kin shushe mu ne ba ƙarya bane kin shushe mu ne wallahi ba ki ka ba ya aka yi ne kaga kai filan wannan ka shushe mu ne ba ruwan ina zuwa sulhu za menene me ya faru ka sayar mu da waya mare shau ne na sa shaida a shi zan kira nan motoran shi na sa zan kira nan motoran shi na je wajen mai gyara shi man wai kwantena ne shi ya lalace ina zuwa kamu ga alamin ne fa me ya hada ka na sayar mai da waya ya tafi yau kusan kwana 6 sannan ya dawo mun da waya ce mai hayo haradu Allah wala ƙarya ne ina zuwa to da Allah tunda abin ya faru ka san fulani ya hakuri duk ka san fulani ka san ba ka riga abin da sauri sai ka musu dogon bayani amma dan Allah abin da nake so da ka a wuce wannan rigima ya hakuri ku raba asara nawa ka sayar mai da waya ne ka sayar mai da shi to a ya hakuri ku raba asara ka bashi 2,100 ka ya hakuri zai baka 2,100 ba shi kenan ba ai an kashe ai fitilan ta kare to shi kenan ya hakuri je a da shi fulani ya hakuri ai ka shiga jagon ne wani haka ne ko ka shiga jagon ne ai yan jagon ne wa'annan ai ka shiga jagon ne haradu Allah da ya kuma shi wannan gida shi din da ya sa shi ka shiga jagon ne ai hakuri in ya ga shi fulani ne ta kawo ne mu shaguna to shikenan mu je Modibo mu je ya hakuri mu je Alhaji da Allah wannan ba fulatanin na san shi tun a riga mun zauna tare da shi ya yarda ni ya bani amana to yanzu ne na taho sai na gan shi ya sai waya a hannun yan jagwal ana ta rigima na je dai aka sasanta muka kashe rikici saboda haka da Allah ina son a bashi waya ne ingantacciya irin nasu na fulani ka san gurin su ba wuta wanda zai dade ya sati 2 bai tashi ba yawa ai ma da wayoyinsa yawa alhamdulillah yawa Alhaji kaga wannan duk ba fulatani da ganshi bai da wannan wayar ba fulatani Allah sarki wane wannan sai sati 3 sati 4 alhamdulillah ai wannan shine burin manoma shine alhamdulillah aka ga wayan da nake nema kenan dama nan ne dare nan nike zuwa saye duk wanda zan kawo nan nike kawo shi daga yau ka daina faɗa da masu wayoyi insha Allah ai na ga ya maki tu duruga mu ma na za zo su sai waya alhamdulillah insha Allah yanzu ai wannan din nawa kenan 12,000 sha biyu kawai shi kenan kudin kai yanzu dai ka samu mulayi din nan mu goda tukuna haka kare mu irin wannan sa ka kira jauro sa ka kira jauro zaka fara kira yawwa kira shi gaji kai ka kira mu da Allah ka duba zaka ga an sa jauro yawwa ta tafi yawwa hello ya gida jam haradu Allah na shi waya mai kyau yanzu nan duka shi na gaya maka akwai kwali din akwai shaji din har akwai wani walwal phone ne ko mene na shi mashi na kunnin nan duka yana shi da lamori wallahi yanzu nan na shi shi alhamdulillah wallahi alhamdulillah nagode ba damuwa inda ni zan gaya masu bafa a gida nagode sai ka ji mu yawa so alhaji waya yayi yawa yanzu zai shaida ko sai kudi yawa an gama